dulman nan ba wanda bai san malam nan ta'ala mai 69 ba. Babu mutumin da zai mun abin da kaman yanzu ikwana lafiya in ba kai ba. Ka duba faro ne azumin mutumin ka duba ka zo ka sa ni tsarar da shi ko dan dana ban yi ba nai asararsa da yake watan rashin mutuncinka ya kama. To ai taimakon ka ne. Ni din? Kai da na zo na same ka a kwance, ka wani yayi baki, kawai mun shari kake, kwar, kamar tantan ta cije. Ni ka taimakawa? Kai din fa. Ai lokacin da na zo na same ka ka wani hangame baki. A radun Allah da za a rara ko jaɓa mata tara-tara, in ta zo ta daga gwamnati ta faɗa bakin ka zai da tunanin cewa raminta ne. Kai ɗan liti. Wai kai zuwan da kai wannan tsangayatawa ka zo mu gaisa ne ko ka zo ka zazzage rashin mutunci ka min rashin mutunci da yankan kauna ba fa ko jahili fa aikin da kake ko jahili ba za a gaya wannan kwana lafiya ba balle ni ina alfahari da 69 a kaina fa dan liti ka shiga hankalinka. Ka ji gaskiya ka san da yake a wajejen mu damuna ta kan kama yabanya ta fito duk inda ka duba a gona ta yi korijar shine na zo na tafi da dan talle saboda mu je dan talle ita ni noma. Ka san dan talle nan da kake ganin sa a bushe kaman takanda idan ya kama doguwar kunya isa ta gaba kafin kiftawar ido da bismillah ya kai kunyar ya sake kamo ta ya koma. Dan tallan? Ye! Suzuki. Ka san mu a tarihin gidanmu ko kuma ce al'adar gidanmu kashi ɗaya ne da mu. In dai muka yi bugu sai an kai mutum ga na asibiti. Wato shine kuma ba a samu 60 kwakwara ba sai aka bige da sana'ar dambe. Ka ji gaskiya. Shine nace maimakon a samu 60 kwakwara sai aka bige da sana'ar dambe. Na zo in tafi da dambe. Ka ga mai gida. Ba fa kai kadai ne a cikin matsalar nan ba ni ma hada ni. Dan haka na ce dan Allah dan Annabi. Ni dai na bi Allah na bi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bi ka. Allah ya baka hakuri. Kin ga Adama, ni abin da nake tambaya. Wannan menene wannan? Wannan mai gida taimako ne na karbo. Mu samu hannu da ta sha ko Allah ya taimake mu cikin nan ya zube. Wato ku yi kisan kai kenan ko? Wai Adama yaushe zaki hankali ne ki san Annabi ya faku. Kullum ki zauna kanki ya zama kamar mai tarin himulin dusa ba tunanin abin da ya kamata. To wai dakata ma Adama, ba na kore ki daga gidan nan ba ne? Me ya sake dawo da ke gidan? Na ce don Allah don Annabi kai haƙuri ko? Allah ma haƙuri yake yi da mu. Ai ta baka haƙuri mai gida abu ba wahayi ba a ce babu sa'uwa a shi? Kinga ba da buƙatar wani maganar haƙuri zan ci. Maza ki shirya naki ki ban min cikin gidan nan. Ke kuma abin da zan gaya miki wallahi duk ranar da aka wayi gari an sake kawo miki wannan banzan daga yau to wallahi sai ranki ya baci. Mara mutunci. Ke kuma kafin in fito daga ɗaki ki bar man cikin gidan nan in kuma kin ki ranki sai ya mummunan ɓaci. Kinga Hannatu tashi zan yi tafi. Kinga wannan mutumin da a zamanin da aka yi shi irinsu ne ba sa karɓar tuba. Ina ta bashi hakuri sai ka ce jikan fir'auna. Wannan yaron naka dan tamilo da shi shine kake bibiyar sa zaka tayar da hankali ko maimakon ka bari i samu 60 zaunanniya shine kake son so da fatan yanzu ji ko da karatu. Yanzu dan nawa ne dan tamilo? Ai na ce dan nawa shine dan tamilo? Bai bari ka jin gama na ta'ala. Lokacin da kana kolo fartanya nawa ce ta kode a hannunka saboda tsaban noma. Ba na mantawa da wani auraki wani jakin tsohonka. Wanda tsohonka Malam Alu mai da baibayi ya kama jakin nan ya kai shi kasuwa. Da ya kai jakin kasuwa aka sayar domin ƙananan buƙatu na gidanku. Bayan kwana 3 ya koma kasuwa sayan dusa. Jakin yana rumfar dillalai da ya ga tsohonka sai rinka buya. Saboda gudun tsabar azabar da yake sha a gidanku. Kuma har da kai wannan magana? To naji tunda ka zo ka walakanta ni ka ci mun mutunci ko? To zan tattara ma ɗan kaɗan talle zan baka shi ba noma ba idan gonar kake bukata ije i zama. Ka ji abin da na gaya ma ni ba a walakanta ni kuma ba a haka da ni. Saminu. Wannan gaskiya ne.
abinda in ke so da kai ka tafi ka je ka nemo mun dan talla duk inda yake ka ce izo ina kiransa anan. Malam, dan tallafa na daɗe ban gan shi ba, inda babu azumi ta sa aka dake shi aka zane shi ba ƙara ganin shi ba. Shi dan talla aka zane? Shikenan. Dan tallan ibnu shagon gabar din? Ba abin da ya shafe ka. Makarantar Malam Hassan saboda rigimar da almajirai na suke da su na tabo nan ma kuka biyo za ku ci mun mutunci yanzu wani bawan Allah ya zo ya tsaye nan ya bani almajirin Malam Hassan ya saci waya da ba gane ba sai a ce ni ne kai ma ka zo za ka ci mun mutunci to na fi karfin ku. Ka mai wannan lamari hakuri ake yi. Saboda har na koma gida shine na dawo naga ka hasala na ce garan sake dawowa in tausashe ka. Wallahi Malam Habu, ba dan Allah ya kawo ka ba. Nuhu na so in masa ugun rashin mutunci. Alabashi duk abin da za a yi aje a yi mu. Allah da ya taƙaita. Allah da ya taƙaita wannan lamari. Amma ni yadda nake so, yadda na baka hakuri ka baro gidan nan nasa. Don Allah, don Annabi. Daga yau din nan yanzu nan wannan magana a bata ta wuce kawai. Irin waɗannan gafalallin mutanen wai su ne ake bawa shugabancin al'umma. Kai Allah wa dare. To me kawo wannan rigiman ne? Ya tafa Hannatu. Babba ko karamar? Babbar ita fa ya kwance-kwance kunsawa ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shinu? Shi fa. Yawwa kuna ji na yan biko idan kuka je can kar ku manta da ni dan na san halin ku sarai in kuka je dan abin da ake dan turawa ku dinga dan turawa. Kun ji ko in albarka? Dan kudi ku dinga dan kawo kun ji ka? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka kun ji ko? Ka ba kyauta da laliya. Ya za a yi mu manta da ke bayan kece silar tafiyar tamu. Ke ma kin san ba zai yi ba.